ba nan ko a ƙasa ne a cikin rami, to mu ɗauka bacci kawai ake, wallahi sai ka gaji. Ballantana akwai ni'ima akwai azaba. Wanda ya yi aiki na ƙwarai Allah zai yalwata mai kabarin shi, zai samu ni'imomi. Wanda ya yi aiki na banza za a kuntata masa wannan kabarin, in mun karanta mun sani. Idan aka kuntata kabarin za a matse, wannan fa matsar bata isa ba, ko wannan matsar aka bari ai ta isa wallahi. Ballantana a ƙara matse shi, a buɗe ma mutum ƙofofin wuta, yana kallon wuta, yana kallon azabar da ake a cikin wuta. A sanya ma kunamu da macizai a cikin kabari. Yau ko cinnaka ya cije ka, ya kake ji? Ballantana kunama ko maciji. Yanzu a sa ka da ranka a cikin kabarin nan, kuma a yi aikin da ake a rufe, Allah ya dawo ma da rai, ma'ana ka yi doguwar suma, sai ka dawo, ba za ka iya ɓurmo kabarin nan ka fito ba, sai dai ka mutu a ciki, kana da rai fa kenan. So ina ga ka mutu. ‘Yan uwa, mun zo nan ne domin mu ga wa'azin ra'ayal ain. Muna muku a aji, muna jawo ayoyi, muna jawo hadisai, muna karantawa, amma menene a aikace yafi. Kaga abin a aikace shi zai baka dama ka gyara halayenka. Dukkan mu nan mun san abubuwan da muke yi daidai, mun san wa'inda muke yi ba daidai ba. Domin innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Duk abin da kake na daidai wallahi ka sani, abin da kake ba na daidai ba ka sani. To ita kuma tuba instant ake so ake yin ta a nan take. Karki ce in mun koma gida zan tuba, a'a, daga yanzu da kika ji wa'azi ya ratsa ki, kike zubar da hawaye, kike kwalla, to sai ki sa a zuciyarki kin tuba daga yanzu, duk abin da kike kin daina. Kama tun daga jinkirta sallah akan lokaci, da daman mu ba ma yin sallah akan lokaci, to nan ne makomar mu. Da daman mu ba ma bin iyayenmu, da daman mu muna da matsaltsalu da makotanmu da abokanmu, da daman mu muna da matsaltsalu da ƴan uwanmu, da daman mu muna yin gaba. To wannan ba ɗabi'a bace mara kyau, ba ɗabi'a bace mai kyau. Abu na gaba, wa'innan wayoyin da suke hannunmu, mu ji tsoron Allah akan wayoyin da suke hannunmu. Yanzu dai ga mu a makabartan nan, wata da zaka ce buɗe min kin wayan ki bani, ba za ta iya ba, saboda mai ta san ba ta da gaskiya a cikin wayar. To wai a duniya kenan an ce ki kawo wayar a gani, ina ga Allah. Kuma dukkan abin da kai wallahi sai an bujiro ma da shi ranar tashin alkiyama. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Dukkan Allah baya zalunci. Dukkan abin da kai karami ne, babba ne, an kididdige shi, an rubuta, ba mantuwa, za a bujiro ma da shi. Ga ayyukan da kai, ka girbi abin da ka shuka a duniya. Tsakani da Allah yau a ce za ka yi hisabi, kai da kanka za ka makanka hisabi na adalci, da Allah wuta za ka je ko aljanna? Tsakani da Allah. So ina ga Allah ne zai ma hisabi. A zo abu dikin. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yafe mana. Allah ya ba mu ikon tuba kafin mutuwa ta zo mana. Amma lallai mutuwa abun tsoratarwa ce. Lallai kabari abun tsoro ne. Kuna gani na dai gani yanda na kwanta a kabarin nan. Wai wannan ma fa mai yalwa ne, saboda ni ina da kiba ko? Idan an tashi gwada mutum ake yi. Idan mutum ya mutu ana samun zare, sai a gwada tsawon shi da kuma faɗin shi, sai a kawo musu nan makabarta. Su kuma idan sun zo za su yi amfani da wannan tef ɗin da aka gwada, sai su haka kabari daidai girman wannan mutum. Don yanzu akwai wanda ya fi ni kiba, kaga ba zai shiga nan ba kenan. Ina fata mun gane. To za a haka kabari daidai girman ka ne. So da tsakani da Allah, tsakani yanzu wata ma a ce ta zo ta shiga nan yanda na tsaya din nan, ba za ta iya ba sosai. Me yasa? Saboda kina jin tsoro. To ranan da za a kawo ki, ke kadai za a kawo ki a barki. Abin da zai tsaya da ke shine menene? Aikin ki. Mutane